Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ku jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To darasinmu na yau zai yi magana ne akan 'yan wasan arewa. Misali wanda ke an ce 'yan wasan arewa wasu ya kunshi kowane mai waka, comedy, me wannan harka dai ta nishaɗantar da mutum ko kuma wa'azantarwa gami da wani abu. To darasinmu ne yau zai nuni ne akan a tantance muna waye ake yayi ko kuma waye kafi sani ko kuma waye kafi ra'ayi a cikin wannan mutane guda 8. Wasu za su sanin sunansu kuma wasu ba za su san sunansu, amma kuma yana da wuya cikin nan ka kasa sanin sunan kowaye daga ciki. To da farko da akwai Hamis Breaker, akwai Nura M Inuwa, akwai Bilyaminu D Bilyaminu, kana ga M Sharid da Prish D da kuma Usman Muhammad. To da yake kowa ga kuma Aram Zango. To da yake kowa ya san da cewa su suna harkata fina-finai, wasu kuma suna harkata waka, wasu kuma suna harkata comedy, wasu kuma suna harkata wa'azantarwa. Da yake kowa ya san Prish Amis yadda yake Nura Inuwa haka, Bilamin Dimin Bilamin haka, kamar mu ja dogon lokaci. Muna so a tantance muna zuwa dan wani lokuta kalilan. Idan zaka nuna cewa wanda ka sani ko kuma zaka yi nuni ga wanda ka sani, a sauƙaƙe zaka yin comment ko kuma ka bi mu a channel din mu mstart.tv ko kuma kana ka bi mu ta channel din Bilyamin D Bilyamin ko kuma ka bi mu a Hausa Top channel. Suna da yawa, amma dai wanda ka fi sani Beri Ese ya fi abunka shine za ka comment. Kana bin mu a Facebook ɗinmu, za ka ganin wasu ana sharing ɗinsu, wasu na sharing, wasu suna turawa. An faɗakar da jama'a ne da su yi sharing zuwa group ko kuma feji na Facebook domin a tantance garzaren. Sai mun ji ku nan ba da jimawa ba. Mun gode.